Zani sanya Allah wanda shi muke bauta. Sai da so aka yi gona. Zo mu je mu yo soyayya warke maganin cuta. Sai da so aka yi gona. Zo mu je gidan gona na sani baki batata. Sai da so aka yi gona. Sai na bar wasu yayya ta dan cikon muradina. Da lokaci yayi zana baka soyayya ta ka sharo. Da lokaci yayi zana baka soyayya ta ka sharo gona. Da lokaci yayi zana baki soyayya ta zo ki sharo kauna. Da lokaci yayi zana baka soyayya ta. Maryam. Na'am. Ko za ki iya tuna inda mun ga wannan mahaukacin? Maryam, ƙaunarki ta shiga zuciyata. Sannan duk ya rantsi ina so ke mata gata. Don duk duniya ba wadda nake so wadda ta kai yakiya. Ba wadda ta kai ni a zuciyarka ashe? Ina ciki da farin ciki da samun irin. Sweetie, wani irin mahaukaci ne wannan? To, ni ma ina dai ganin shi. Ina tausaya mishi, Allah ya bashi lafiya. So, amin. Ke na tuna. Maryam, Na'am. wai me yasa ba za ki daina nuna damuwarki akan wancan banzan mahaukacin ba? Haba Sweetie, taimako ai ba zai zama laifi ba ko? A'a, ban ce kin yi laifi ba, amma ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Haba Sweetie, ai ba abin da zai je ya dawo. Na gode masoyiyata, shi yasa nake alfahari da ke. Ina tausaya ma mahaukacin nan amma zan taimaka mai. Ni da ke mu bayan yanzu laya zani baki motata. Sai da so ake yi kauna. In ka buka mota za da baka so kyauta. Sai da so ake yi kauna. In goga makullin mota don ki bani so kyauta. Allah ya wani samu biki sona. Sanda lokaci yayi zana baka soyayya ta ka sharuwar gona. La ya ishin su ina wuni? Lafiya lo Maryam, ina za a haka? Zan je unguwa ne. To ba damuwa. Ko ka san wanda ke bada taimako yaya? Me yake faruwa Maryam? Zan taimaka ma wani bawan Allah ne. Na ko san wani boka da ake cewa Yakuba dan Jatau. Yayi to ko za mu je ne? Muna iya tafiya. Shigo daga nan, shigo daga nan. Zo daga nan, kai aljani dan kunjalo dawo daga nan. Kai aljani dan wakilu dawo daga nan. Assalamu alaikum. Kai.
ku dakata daga can ba a muna sallama a nan ku koma daga baya ku zo da ashar jarka ne ku zo kai dawo daga nan ke dawo daga nan akwai aljani mai kai 40 a nan na san abin da ke tafi da ku to ko za ka yi taimaka mana boka sai an ba aljani dan kullusu bakin sa babba sannan bukatan ku za ta biya Ba damuwa boka, komai za mu iya baka akan bukatan mu. to amma kai boka ya ake yi da maganin a sa a cikin abinci ko a ruwa a ba ya sha mun gode boka Mun gode boka. ba mu da godiya ku tashi ku fita daga baya kai da baya za ku tafi kada ku taka aljani sannu na so ki sani za ki gane mai son ki. Sai da so ake kauna. Ki dafi na kauna ki sani ya yi mini dafi son ki. Sai da so ake kauna. Arzikin gida dan ki sani na yi tallafi kan ki. Sai da so ake kauna. Kin biya daga barki mutu karan ya to raina. Sanda lokaci yayi zana baka soyayya ta ka share gona. Na da daina kaunar ki sai na kasa kultawa. Sai da so ake kauna. Kan mu je mu yo soyayya dan na samu kultawa. Sai da so ake. Na ji daɗin maganin gada boka ya fani. A ce da aka maka can gaze warke. Sai da so ake kauna. Allah mani mu soyayya dan na sharo kauna. Sanda lokaci yayi zana baka soyayya ta ka share gona. Lokaci yayi zana baka soyayya ta ka share Inna lillahi. Sweetie. Boka ya ce idan an kaba wannan baba lokacin gaba gaba zai hauka shi. kada ki yadda wani wanda ba mahaukaci ba isha wannan maganin idan kuma ya sha ko shi waye zai haukace Na shiga uku na lalace. Assalamu alaikum. Akwai taxi. Wannan naira. Assalamu alaikum. Akwai protein. Assalamu alaikum. Yanzu akwai janta. Saboda ni. Assalamu alaikum. Akwai da kuskure. Wow. Assalamu alaikum. Wannan ba a sai da mutum amma mu san wannan mutanen shago ba da hanya da samu da shauka mu zo mu je mu kirku inda ake sai da mu je Allah kan mu shago na ba a sai da mu Allah ga audullahi mai tamis Allah ga audullahi mai tamis kun ga babban shagon da nake gaya mu wani irin maganin da kake so ka zo nan za ka same shi shi ne aiki kira Alhaji Abdullahi Daɗin Kowa yana da magani kuma yana da rafusa bakin gwargwado mutane suna yaba mishi kuma ana zuwa kuma ana samun waraka wurin shi kuma duk maganin da kake so za ka same shi alhaji Allah akwai janta alhaji akwai protein alhaji akwai antimita alhaji akwai amudin amma akwai shi to dama mu ba mu san ai da wannan shago ba shi na muka ta kai mu na karamin shago mun ta duk maganin da muka so nan
ainihin matsalar mu ba mu samu ba a ce can da ki gyaɗe ta muka ga inda al'umma take da musa ga haske ya bayyana ya ku al'ummar garin daɗin kowa garzo ku taho shagon Alhaji Abdullahi mai kemis akwai magunguna duk wani irin ciwo gare ka akwai magunguna za ka sha ka samu waraka birni da ƙauyuka ku garzo ku taho shagon Alhaji Abdullahi akwai farashi idan jini ne bakara a jikinka ka zo za ka samu lafiya mutane da dama suna samun waraka idan suka zo ya wanda ke buƙatar adireshi na wannan babban kemis zai iya samun ta a titin Koko Yawuri Rocks ko kuma lambar waya kamar haka 070-82-41-65-01 za ku iya samun Alhaji Abdullahi Mega a cikin sauƙi domin neman lafiyar ko dare ko rana za ku iya samun biyan buƙatar. Wai ba? Wai ina gore ba? What? Oh. Kin sa abin da nake so gare ki? Ba na so kina fita daga cikin gidan nan. To baba. Kin dai ga daga ni sai ke a cikin gidan nan. Mamar ki ta fita. Kar ki yarda in bar gidan nan. In dawo in cin miki kofar gida tare da wani. To baba. Zan je in dawo. Ka je ka shi mishi da nan zuwa. Dan jama'a ta ina ka fito hala. Anan na biyo me ya faru hala? Wallahi yanzu nan babar bar gidan ne. Kuma ya ga mai kai da kuskure na bari ya dace min da bakin garka. Wai me yasa baba yake mun haka ne? Kin san irin son da nake miki. Wallahi ni ma ina son ka dan jin mai. Me yasa nake son ki my honey? I love you my son. Yo. Wa'annan yaran zamani, wannan yariyar ka gani akwai taurin kambala ya tsaya shi gare ta. Na ja mata kunni kar ta fito daga cikin gidan nan sai ta fito. Amma shi wancan shi zai maganin shi.